Allah ya yi wa jarumi Sani Garba SK rasuwa. Tun makonni 3 da suka wuce aka yi ta cece kucen cewa jarumin ya rasu, amma daga baya aka gane cewa ba haka bane. Amma yau kwatsam mun samu sakon rasuwar kai tsaye daga wani makusancinsa. Jarumi Sani Garba SK dai ya daɗe yana fama da rashin lafiya, domin an daɗe ana bawa jarumin mutuwa. Sai yau dai Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, ya sa aljanna makoma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine Sani Garba SK, aminin mu, abokin mu, kuma wanda ya bawa wannan masana'anta gudunmawa. Kuma hakikanin gaskiya muna miƙa godiyar mu ga 'yan masana'antar Kanywood wanda suka yi rawar gani wajen taimakawa ɗan uwansu. Wanda ake ta maganganu ana cewa wai 'yan masana'antar Kanywood ba sa taimakawa Sani Garba SK, ba haka wani ba. Hakikanin gaskiya irin su abin abin fashewa da sauransu suna nan da dama, irin su Aliza Gabon, su sa'annu duk sun ba da gudunmawa kuma suna kan yi. Na haka maganganu da ake ta yawo da su ake cewa ko ba a taimaka masa ko ya mutu yana raye, yana karɓar magani a asibitin Nasarawa. Kuma muna fatan da uwa da a yi masa addu'a, Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya sa wannan abu da ya same shi ya zama jarabawa ce, saboda kowane ɗan adam yana cikin jarabawa. Dai ba a kamar makaranta ba kuma ba a wani jarabawa ba. Su za ka muna mika godiya ga masoya wanda suke jin rashin jin daɗi sakamakon halin da yake ciki. Muna fatan a yi masa addu'a, amma duk wata kulawa ta musamman alhamdulillah da masana'antar Kanywood sun taka rawar gani kuma suna bayarwa, musamman Abdul Ahmad mai fashewa. Muna fatan yadda ya taimake shi da sauran waɗanda suka taimake shi su ma tun da ba su gama rayuwa ba, Allah ya sa in akwai wani ƙalubale a rayuwarsu Allah ya kawo ta hanya da Allah zai taimake su. Wannan Sani ko za ka ɗan yi magana? Ya dai sa'alinuhu mai shadda sun sa Hadiza Gaban da dai sauransu ba suna tsana ta kama suna ba, kowanne ne ya yi rawar ganinsa kuma suna kan yi ma. Saboda haka ina godiya kuma Allah ya saka masu da alheri, Allah ya bar zumunci. Godiya nake yi. Ina godiya malam. Madalla.